Matasa ne masu jini a jika suka taru a nan karkashin kungiyar Shuwa Arab Youth Association da ake kira Saya a takaice. Sun taru ne karkashin jagorancin shugaban kungiyar Ammar Ibrahim da zummar fadakar da juna kan muhimmancin zaman lafiya da makaunar juna. Ya ta musamman ga ƴan uwanmu, iyayenmu, malamanmu, gaba da yana mika godiya a bisa ga dukkan wani wanda yake wannan kungiya. Na biyu, wannan taron da muka yi ba wai mun yi taron siyasa bane, sai dai mun yi taro ne na ƴan uwa wanda mu emu a matsayin na shugaba nace ya kamata mu taro mu yi addu'a ku tuna cewa yau kasuwan cikin mun nan, yau gashi kasuwan ya mutu, kasuwan baya tafiya yadda yake so. Ya kamata mu yi addu'a Ubangijin Allah ya buɗa mana kasuwancin mu. Cewar shugaban dai sun shirya taron ne domin kawo haɗin kai tsakanin su da ma yin addu'an zaman lafiya domin ci gaba ga yankunan su. Taron wanda ya gudana a yankin Mubi ya haɗa matasan na Shu'arab daga yankin Mubi ta kudu da kuma Mubi ta arewa, inda ma aka gudanar da jawabai daban-daban kan faɗakar da juna kan muhimmancin haɗin kai da ma ƙaunar juna, wanda shine ginshiƙai da za su tabbatar da zaman lafiya da ma ci gaba gare su. Bihada ya sa'ado gulle alasta bi rabbik, shin ma ana bas rabbaka, anta bas rabbi, wallahi ma indi rabb ghayrak anta. لحد الإنسان ينزل هنا في الدنيا يسيل رجلين وإيدين وخشم بسنونة يعرف يعضي يعرف يقرب يقول كما أنا دا. أنا سو كلامان حمزة حمدال دا كي زمان ما أجينا كونجير دا كما ميكيل إل ألغوني أبونا دا كي زمان سكترين كونجير سنبايا ناسو رأيين غمي دا شريا ونن تارو مهاجرين قادين دا شو عادين دا والله اليوم قادين شايناتو بشير لي حقا ولا مهاجرين. وفي حاجة بسيطة بس نمشي لهم أي واحد نجي لهم نقول ساعدنا سيدنا سيدنا دي كل شيء نافع التجيني هاكي كيف بنسو فإن أكون فيها من أفرنا بنا بجسنا أنا ما سوينا برنامج سياسة ما شاء الله سياسة كما سينا ما شاء الله أنا كيف بنكون نفسنا أي واحد بيسم حاجة من جيبة ويساعد أخواننا شيما دي محمود صالح لكي زمان ايري غتكم من بوبين كونجير yace taron ya bashi daman ganawa da al'umma musamman ma abokanansa waɗanda suka daɗe ba su ga juna ba, saboda haka akwai buƙatar ci gaba da ire-iren waɗannan taruka. Idan na ce mutane sun wuce 2000 ba ni ƙarya ba, gaskiya godiyar da nake wa Ammar da iyayenmu gaba ɗaya da suka haɗa wannan abun ba abin da zan ce farin ciki farin ciki, saboda na haɗu da mutane da ban ma san su ba. Da haka Ammar ya yi mana abin da ba mu san ma ni ba. Alal haƙiƙa samin Ammar a cikin Shuwa abin alfahari, gaskiya abin alfahari. Da dama daga cikin matasa na ƙungiyar ta Shuwa Arab dai da suka shirya wannan taro sun bayyana farin cikin su bisa ga samun haɗin kai tsakanin su, inda ma suka yi addu'an zaman lafiya ta hanyar karatun Alƙur'ani mai girma da ma yin addu'o'i domin wanzar da zaman lafiya a yankin. Alhamdulillah, ni dai sunana Dawud Adalil Idris, mazanni unguwar Madina na nan kusa da Tollgate. A gaskiya mun yi farin ciki sosai da wannan taron addu'an da aka yi a unguwar Madina yau, kuma musamman mutane za su halarci kamar haka a wannan taro. Saboda wannan taro abin da aka yi shi kawai saboda a yi addu'a ya Allah ne kamar zaman lafiya. Da farko dai ni ne mai suna Ishaq Dangote, ɗan mazayanta karan majalisa Mubi na constituency. Gaskiya muna godiya da abin da muka zo wannan gayyata. Alhamdulillahi mun ga manyan malamai an yi addu'o'i, kuma gaskiya abin ya kayatar sosai sosai. Shugaban ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa, wanda ya samu wakilcin wani daga cikin makusantansa, ya jinjina wa matasan bisa ga tunaninsu, inda ma ya ja hankalinsu kan muhimmancin zaman lafiya. Malaman addinin Islama da suka halarci taron sun dukufa wajen faɗakar da matasan kan muhimmancin zaman lafiya da ma ƙaunar juna. Kana sun kuma a lokacin taron sanda suka gudanar da liyafa ta musamman domin fahimtar juna tsakaninsu.